أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon zama a wannan yammaci mai albarka domin darasinmu na wannan littafi mai suna tariqus salihina ila rabbil alamin wanda muna cikin babi da yake magana kan azumi. Yau za mu tashi daga shafi na 87 insha Allah. Shafi na 87 fadlu siyami 3 ayyamin min kulli shahrin la siyama al ayyamul bid. Falalan yin azumin kwana uku a kowane wata, musamman wato kwanakin 13, 14, 15. Wannan shine taken wato darasin. wa fi sahihaini an Abdullah ibn Amr bin al-As, daga sahabi Abdullah dan Amr dan al-As radiyallahu anhuma, Allah ya dada Abdullahi da Amru, su sahabbai ne, amma baban ko kakan al'as babban makiyin annabi ne sallallahu alaihi wasallama, shine al'asu ibn wa'il. Kala yace kala annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace sawmu 3 ayyamin saumu dahari kulli, yin azumin kwana 3 a cikin kowane wata yana ba da sakamakon lada na azumin shekara guda. Idan kowane wata za ka yi azumin kwana 3, to za ka samu ladan azumin shekara guda. Rawa Muslimun an abi qatadatul ansari radiyallahu anhu, imamu Muslim ya rawaita hadisi daga sahabi Abu Qatada al-Ansari, Allah ya yarda da shi, yake cewa anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sawmu 3 min kulli shahrin, yin azumin kwana 3 a kowane wata, wa ramadana ila ramadana, da kuma yin azumin ramadana zuwa ga wani ramadana, wato saumud dahari, azumin shekara guda ne. Idan mutum ya azumin kwana 3 a kowane wata, to ya samu ladan azumin shekara guda. Idan mutum ya yi azumin watan ramadana, ya samu ladan azumin shekara guda. A baya mun ji cewa idan mutum ya ramadana zai hada da kwana 6 a bayan ramadana a watan shawwal, shi zai ba shi ladan azumin shekara guda. Amma wannan hadisi bai kawo magana akan kwana 6 din na shawwal ba. Rawat Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi kuma yace wa qala hasanun sahihun, yace hadisin yana da daraja na hasan kuma hadisin sahihu ne. An Abi Dharrin al-Ghifari radiyallahu anhu, daga sahabi Abu Dharr al-Ghifari, Allah madaukaki yadda da shi, kala yace
qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace man sama min kulli shahrin thalathata ayyamin wadhalika siyamud dahri duk mutumin da yake azumin kwana uku a kowane wata a ƙarshen shekara zai ga ya samu ladan azumin shekara guda kenan fa anzalallahu azza wa jalla tasdiqa zalika fi kitabihi Allah madauki ya saukar da tabbacin wannan magana a cikin alkur'ani wanda yake ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wanda ya zo da abu guda ɗaya na lada 10 za a bashi al-yawmu bi ashrati ayyami kowane azumin kwana ɗaya yana da lada 10 kenan kun gani idan mutum ya azumin kwana wato 3 a kowane wata da kun ga azumin kwana 3 ya ba shi ladan azumin wata guda kenan idan kun gane lissafin kowane azumi rana ɗaya za a ba shi lada 10 idan ya azumin kwana 3 a wata kun ga ya samu 10 sau uku kakun 10 sau uku kaga 30 kenan sauraka kamar ya yi azumin kwana 30 ne wani watan ma kuma ya yi azumin kwana 3 wani watan ma kuma ya yi azumin kwana 3 kagan haka da wata 12 ya samu azumin shekara guda kenan duk da cewa wato lokacin ramadana ba ta ciki ya yi azumi na wata 11 kenan amma Allah madaukaki yana ninka masa kowace rana guda ɗaya ladan azumin kwana 10 don azumin kwana 3 da ya a wata yana da ladan azumin kwana 30 wannan yana daga cikin alkhairi da wannan addini namu na musulunci wato yake samar mana aikin akwai lada mai yawa abu kankani za ka yi sai ga an baka lada mai yawa asali a musulunci ba abin da za ka yi komin kankantansa a ce an baka lada ɗaya 10 ɗin nan dai babu 8 babu 9 10 nan dai daidai da haki in ka ɗauke a cikin masallaci lada 10 ne rawa abu dawud wasahahul albani abu dawud ya rawaito hadisi mala albani ya inganta shi an Qudama ibn Malhan daga Qudama ibn Malhan kala yace kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya amuruna an nasumal bida 13 wa 14 wa 15 qala wa qala hunna kahayati dahr Qudama ibn Malhan yace annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance na umurtanmu da mu dinka yin azumin kwana 3 a kowane wata wato ranar 13 da 14 da 15 13 da 14 da 15 kun ga wancan hadisi na baya ya ce kwana 3 ma'anan kana da dama ka yi a cikin kwanaki 3 ɗin ka zaɓe su kai za ka zaɓi kwanakin da za ka yi amma wannan hadisi sai ce kwana 3 13 ne da 14 da 15 ƙada sai ce
wato Qudama yake cewa wa qala sai manzo Allah sama yace hunna ka hay'ati dahar, su waɗannan kwanaki uku da zaka yi su idan ka hada su za su baka yanayin azumi na shekara guda. wa fi sahihaini ya zo a cikin sahih Bukhari da Muslim an Abi Hurairata radiyallahu anhu, daga sahabi Abu Huraira Allah ya da shi, qala yace ausani khalili bi thalathin, masoyina annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya umurce ni da kiyaye abubuwa guda uku. Shine ma'anan ausani, wato ya min wasiya. Idan an ce mutum ya maka wasiya, wato ya gaya maka wani abun da zaka kiyaye kuma ka aiwatar da shi. Ya bani wato abubuwa guda uku da yace in aiwatar da su, la ada'uhunna hatta amuta, kada an bar su har mutuwa ta same ni, in diga yin su har ƙarshen rayuwata. Na ɗaya shine saumi thalathati ayyamin min kulli shahrin, shine yin azumin kwana uku a cikin kowane wata. Kun ga wannan hadisi ma ba kayyade kwanakin ba, an ce dai kai azumin kwana uku a cikin kowane wata. Ma'anar za ka iya yi 10 farko ka yi ɗaya, 10 na biyu ka yi, 10 na uku ka yi, kuma kana iya haɗa su guri ɗaya ka yi su 13, 14, 15, kamar yadda wancan hadisin ya bayani a kansu. Abu na biyu, wa salatu duha, da sallan adduha, salatu awwabi ne kenan, wadda sallah ce ta wato mutane masu neman kusaci ga Allah subhanahu wata'ala. Salatu duha wadda sallah ce da ake yin ta da safe idan rana ta fito ta daga, shine daidai mafi dacewa a lokacin ai sallar walaha. Yau idan kai sallar walaha karfe 7 na safe ta yi, tunda rana ta riga ta fito, amma idan ka jinkirta rana ta dan fara dan zafi kamar karfe 8 zuwa karfe 9, wannan shine yafi dacewa, kamar yadda waɗansu hadisai suke bayani cewa lokacin da rana ta dan fara shiga jiki, ta dan fara zafi, to daga nan har zuwa rana ta je tsakiya, inda idan rana tana zuwa tsakiya karfe 12, to kamar har zuwa 11:30 duk za ka iya yin wannan sallah ta walaha. Kuma sallah ta walaha ba kullum ake yin ta ba, ana yin ta ne wato a mafi yawancin kwanaki ko mafi karancin kwanaki a wata, amma ita ba kullum ake yin ta ba. Ita sallar walaha sallah ce wanda ake yin ta a lokacin da mutane suke tunanin fita hada-hada, kai kuma suka ce sai ka gana da Allah tukuna kafin ka fita da inda za ka tafi. Da haka idan mutum ya dace da yin wato zama ya yi azkar bayan sallar asubahi har rana ta fito, ya tashi nafila raka'a 2, wannan ba karamin alheri bane. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya haka za a bashi ladan umara. Dan yi da sallar asubahi kar ka fita daga masallaci ka zauna ka yi zikirorinka, ka yi karatun Qur'ani sai rana ta fito tukuna, wato sai ka tashi kai nafila raka'a 2 a lokacin ashruq. To kana fita, to kaman ka sauka airport ne, ka dawo daga umara. Saboda yana da kyau a matsayinka na musulmi a ce kana samun dama kana irin wannan, ko na sau 2 ne a sati
ka je umara sau 2 a sati ai an samu ko akwai wanda suke rike wuta akan wannan alkhairi ne ba kanuni ba da amma a ce kai kullun Allah Allah yake a da sallah ka koma ka je kai bacci kaga wannan ba alkhairi bane alkhairin da ake samu a safiya kai duk ba sa kanka kai kana kokarin ka je ka koma kai bacci akwai masu irin wannan ana idar da sallah ko tasbihi ba ya tsaya waye zai sake koma kan shingida ɗazun nan ka taso kuma yanzu ka sake koma ka kwanta awar haka mu yi ƙoƙarin mu dinka sanin darajar lokacin masu alkhairi to kuma haka yanzu shi wannan bayan ya karya kafin ya fita sai walaha kuma ko na fira harkar a 2 ko 4 ko 6 ko 8 wannan shi ne abinda mafi yawanci malamai suka tafi akan jasallar walaha ba ta wuce raka'a 8 mafi karancinta shine raka'a 2 sannan sai ce wa naumin ala witrin da kuma yin bacci akan wutiri wato kare bacci sai yayi wutiri wannan ma annabi ya ga masa kare bar haka kare bar kwanciya bacci bai wutiri ba in son samu ne wannan alkhairin shi ne abin da ya kamata ka tafi a kai ka yi safayi da wutirinka kafin ka kwanta ana gama sallar isha'i ka yi ko bayan ka je gida ka ci abinci kafin ka kwanta sai ka yi sai ka kwanta abinka an kasa abin kashe 3 akwai wanda yake daman shi ya san ba zai tashi ba sai asuba malamai suka ce dama wannan shi ne abin lokacin da ya dace ya yi shabai da wutiri da yi sallar isha'i to sai ka yi wutirinka ka yi shafa'i da wutirinka sai ka kwanta dama ka san kai da wata sallah kuma sai mai sai rakatar fajiri wani kuma yana tashi cikin dare ya yi nafila wannan kuma suka ce abu ne mai kyau ya jinkirta wato wannan lokacin ya jinkirta wutirinsa tun da ƙa'ida yana tashi cikin dare zai wahala ya makara wani ƙarfe 3 ya tashi ba zai ƙara koma ya kwanta ba kuma har sai sallan asubahi misali kaga wannan ya zama jiki a gurinsa to shi wannan ana so ya jinkirta wutirinsa har sai san da ya tashi ya sallar dare a ƙarshe kafin alfijir ya keto sai ya yi shafa'insa da wutiri wannan shi ne abin da ya fi dacewa da shi akwai kuma ɗan ƙila wa ƙala shi kuma wata ran ya tashi wata ran ba ya tashi ba an ya farka ya tashi an bai farka ba ya ci gaba da bacci to irin wannan malamai suka ce shi kuma abin da ya fi dacewa da shi shi ne ya yi wutirinsu kafin ya kwanta in har Allah ya sa ya tashi to sai ya ci gaba da nafilfilinsa amma ba zai wutirin ba domin annabi su suna cewa ba a yin wutiri guda 2 a cikin dare daya ya riga ya yi wutirinsa ya kwanta da tunanin zai tashi ko ba zai tashi ba sai Allah ya sa ya tashi karfe 4 sai ya farka ya tashi je alwala ya kama nafilfili to anan shi wutiri ta riga ta wuce shi ba zai yi wutiri ba to anan manzo da sama ya mishi wasiya da ya dinga yin wutirinsa kafin ya kwanta fa fi sahihaini an abdullah ibn amr ibn al-as ya zo a cikin sahih bukhari da muslim daga sahabi abdullah dan amru dan al-as Allah ya dada su ƙala ya ce ƙala li rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ce min ya ce manzan Allah sama ya ce min ya abdullah ya kai abdullahi alam ukhbar annaka tusumun nahara washin ba an bani labari bane cewa kai din nan
kullun da azumi da rana, kullun da rana kana azumi, wa taqumul layl, kuma an bani labari cewa kai kullun dare sai kai sallah daka bacci. fa qultu bala ya rasulullah, sai nace haka ne ya maikin Allah, haka nake yi, kullun ina azumi bana cin abinci da rana, kullun ina sallah da daddare bana bacci. Kala sai ce fala taf'al, suka daina yin haka. Sum wa aftir, wata ranka azumi wata ranka sharuwa, ka dauki rayuwar a haka, amma kada ya zama na cewa kullum sai ka yi azumi. A'a, wata ranka azumi wata ranka sharuwa. Wa qum wa nam, wani daren ka tashi kai sallah, wani daren kuma kai bacci, ko kuma cikin dare ɗaya ka haɗa guda biyu ko? Ya ayyuhal muzammilu qum al-layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alayhi. Haka abun kashi uku ne, ko mutum yayi bacci a wani bangaren dare, yayi sallah a wani bangaren dare, ko kuma wani daren ya raya shi da sallah, wani daren ya raya shi da bacci. Kaga kowanne ya samu kenan ko? Yace fa inna li jasadika alayka haqqan, yace zaman jikinka yana da haƙƙi a kanka, dole jikinka ya dinga hutawa. Kisa musulunci ba a son mutum zama yana aiki kaman wato wata katafilar Italiya, ba hutu da rana ba hutu da dare. Kasa yanzu akwai masu neman kuɗi ta irin wannan hanyar ko? Shi bai damu da lokacin huta ba, an dai za a samu kuɗi to bai damu da huta ba. Ta yi kana cutar da kanka ne, ba shi na yake ce a mutum ya samu stress ko? ga mutum ya yanki jiki faɗi a ɗaibe shi a kai shi asibiti a ce wallah baya hutawa ne. To baka huta da kake yi to ga wannan sallah ce aka ce a huta ko? Idan an ce a huta a sallah, ina ga mai neman kuɗi tsakani da Allah? Idan an ce a azumi a huta, ina ga mai neman kuɗi? Wa ya fi dacewa ya huta? Ba mai neman kuɗi ba? Kaga sallah neman aljanna ne aiko? To ko ita ma an ce ka dinga huta, ina ga neman kuɗi? Musulunci ya tsara mana wato hutu, ana so ka dinga samun hutawa sosai, jiki ya fi lafiyan ana hutawa. Ana son ka yi bacci da wuri, kamar karfe 9 a ce ka kwanta ka yi bacci, amma mutanen yanzu sai ka samu har 12 ana hira, to yana za ka huta? Sai ka yi bacci ka farka, sai ka ji mutane a waje a titi, kada yana makara asuba sai ka duba agogo ganin karfe 11:30 ko 12. Haka ake a garin nan, ko karfe na ka farka za ka ji masu mashin karfe 1:30 karfe 2 me suke nema? Sun taru kudin? Lokacin da Allah bai tsara neman kudi ba, waja'alna an-nahara ma'asha, can kuma yace waja'alna layla libasa. To me kawo neman kuɗi da daddare tsakani da Allah? Libasan fa aka ce yayi. Me ma'anar libasa? Ba su tira ba? Ai ana bukata dinga hutawa ne. Da ranar ake tafiya neman kuɗi. Duk waɗansu business centers da ma'aikatan gwamnati da kamfanoni, ai da daddare rufe su ake. Kamfanin da suke shifting, haka su ma an kai aikin dare to da rana ba za ka yi ba ko? Haka je ka huta. In gadi ne sai a ce wannan na aikin dare wannan aikin rana, amma kai ne da rana kai ne da daddare, ina za ta yi haka? Ina maganin hutawa a nan? Ana son ka kwanta bacci da daddare da wuri,
an son samu ne bayan sallar azhar ma kaɗan kunta kaɗan huta, ko da rabin awa ne, ko da minti 15 ne a ɗan huta. Wannan lokaci ne wanda yake yana da kyau a dinga samun hutu a irin wannan yanayi. Akwai lokacin da aka yi bayanin ƙasar England, ta ce da suka fahimci muhimmancin hutu da rana sai sun gaba ma'aikata huta na minti 15, ga gado nan a ofis ka kwanta, ba sai kai bacci ba, ka kwanta minti 15, ko kai bacci ko karka yi bacci, don ka tashi za ka je ka garau. Saboda haka hutu yana da kyau jama'a, ka dinga samun makanka yadda za ka huta. In kana hutawa jikinka ya fi lafiya. Fa inna li jasadika alayka haqqan, gangan jikinka yana da haƙƙi a kanka. Wa inna li aynika alayka haqqan, ka tuna idanunka ma suna da haƙƙi. Ka rufe idonka kai bacci, ko baka yi bacci ba a sai dai ka kwanta dai ka rufe ido, to idanun suna da buƙatar hutawa, amma suna ta kallo ba hutu, sai ka ga suna cutuwa. Za a ga mutanen zamani yanzu da dama ba wuya ga idanunsu sun samu matsala, yawan kallon waya, yawan kallon kwamfuta. Yawancin ma'aikata masu yawan dadewa kan kwamfuta, in ka kudu suna yawan samun cin ido, suna yawan samun larura na idanu. So na'ura ce, dole akwai ɗan wani abu da yake tasowa wanda yake cutar da idanu, dole ba za a rasa ba. Hatta wannan waya, kasan kafiya kara ta a kunninka kan abin da yana cutar da, akwai virus da yake sababawa. Saboda haka idanu su ɗan huta, kunne ma ya huta, don haka idanu suna da bukatan hutu. Wa inna li zawjika alayka haqqan, matarka ma tana da haƙƙi a kanka, wata rana wata mata ta kai ƙara mijinta gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ma'aikin Allah, mai gida na babu ruwan shi da shimfiɗa, kullum a tsaye yake, shi karkamaci ne, kullum dare a tsaye yake. Sai wani ya ce masha Allah, mijinki Allah mishi albarka. Akwai bautar Allah. Tashin waɗanda ake zaune da su, wani sai ya gano, shi da manzo Allah bai ce komai ba, wani sai ya gano abinda matan nan take faɗa, tana faɗa shi ne sai ta juya. Haka kawai za ta zo ta ce mijinta na tsaye wadda ne? Wani ya ce masha Allahu, kaga bai je gano ba kenan. Ta ko wani sahabi shi kuma kusa da manzo Allah sai ce ma'aikin Allah, na fahimci abin da matan nan take nufi, mijinta ba ruwan shi da shimfiɗa, ba ta haƙƙinta. Manzo Allah ce kai ne ka gano abin da ya kawo ta. Ya ce to kuma kai na wakilta, ka je ka same shi ka mishi nasiha. Ke je same shi mishi nasiha. Ai ba ta zo ta yi ba sallarsa ba ne a yi. To kai ma karka zama haka, kullum kana tsaye, a matarka tana da haƙƙi a kanka. Wa inna li zawrika alayka haqqan, haka ma kuma baƙonka shi ma yana da haƙƙi. Kada ka yi baƙo ya zamanto cewa baka da lokacinsa, kullum kana cikin sallah, kullum kana cikin harka. Irin rayuwa ta Abuja kenan, sai mutum ya yi baƙo, ya zo su yi kwana da kwanaki ba su haɗu ba, kuma gida ɗaya suke kwana.
ba zai dawo da wuri ba, in ya dawo da wuri kuma a gaji ya dawo, da safe kuma zai fita da wuri, ba zai gana da bakon ba lokaci, sai bako ko bakowa a gidan ta yi sati guda ba su gaisa ba. Yau da ya kamata mu gaisa da aliji, ya san na zo kuwa, ya san kina nan, abubuwan da suka yawa, commitments, is fully occupied, ba hutu, ba dare ba rana, ba dare ba rana. Wani malamin ta waje yana karatu yake ba da labarin wata mahaifiyarsa ce ma fa ta zo fa, amma sun kai sati uku ba su gaisa ba, saboda is fully occupied, ba lokaci. To saboda haka baƙonka yana da haƙƙi. An kai baƙo ka zo gida aka ce maka ka yi baƙo, wani ɗan uwanka kaza ya zo, ko wani bawan Allah kaza ɗan garinku ko wani ya zo zai ganka, ka samu lokacin da za ka gan shi. Shi ne abin da manzo Allah yake nuna mana. Baƙonka yana da haƙƙi, ka saurare shi, ka zauna da shi, ko da ka sa an ka masa abinci, an ba shi masauki, yana buƙatun ya ji magana ka ji magana ce ko? Akwai abin da ba zai iya gaya ma wani ya je gaya maka ba. Kai da kanka za ka zo ka ji da kanka, menene buƙatarka? Amma wani zai ce to ba da lokaci ya gaya miki duk abin da yake da buƙata sai a gaya mu. Wannan ba daidai ba ne. Wa inna bi hasbika an tasuma kulla shaharin 3 ayyami. Yace ya wadatar da kai a kowane wata kai azumin kwana 3. Fa inna laka bi kulli hasanatin 10 amsalha. Domin ka sani cewa duk abin da kai na lada guda ɗaya 10 za a baka. To kaga kai azumin kwana 3, kaga ka samu ladan azumin kwana 30 kenan. Mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ɗan gata ne jama'a. ‘Yan gata ne. Mutanen da ba haka suka more rayuwarsu ba haka suka more ba. Su mutanen da wato wanda suka zo a zamanin annaba wanda suka wuce, kafin su tara aikin lada ba ƙaramin aiki ba ne. Ba ƙaramin aiki ba ne. Suna shan wahala sosai, amma muka duba namu nan. Komi namu mai sauƙi ne. Kuma ga lada bududu, mun fi su samun lada. Yanzu ka duba wannan ka gani dai, wani gata ya wuce wannan. Kai azumin kwana 3 a baka ladan azumin wata guda. Dan Allah ka auna ka gani dai, ko a iya nan aka tsaya. Ka karanta Qur'ani harafi 1, Allahu akbar, lada nawa aka ce? 10 fa. Har manzo Allah ya maimaita ce ba ina nufin alif lam mim harafi ba fa, a'a alif harafi, lam harafi, mim harafi. In ka ce alif lam mim, lada nawa? 30. Amma a wannan gara basar wani sai wani bai karanta alkurani ba, yana neman kudi. Wani zai wuni bai karanta alkurani ba, amma kuma ya karanta jarida. Aje masa jarida kala 6 a ofis a kan tebur. Duk sai ya dudduba su, ko da sama-sama ne. Amma bai duba alkurani ba, ko da sama-sama ne. Jama'a, suratul Fatiha kadai idan ka karanta ta, lada nawa za ka samu? Harafin da ke cikin suratul Fatiha bai wuce 150 ba? Bai kai ba? To lada nawa za ka samu a Fatiha kawai? Amma kaga ko gatan ne mana yawa, ina ga dai alamun shi ne ko? Ka san ce gata in yi yawa ko? Sai a nemi a lalace kuma. Komi ka taba gashi lada. Daidai da haƙƙi in ka ɗauki a cikin masallaci ka jefar lada. Ka ɗauki ta kwalba ko dutse akan hanya, lada 10. Ka yi sallamar ɗan uwanka musulmi, lada 10. Ka ba matarka abinci, lada 10. Ta so a cefene, ka yi cefene, ta dafa abinci, ta sa cokali tana ci,
duk cokali ɗaya lada 10 in gara maka zauna ka kirga in ta sa baki ce 10 ta sa na biyu 20 sai ka kana ce ka kara mana ki dan kara mana ba ki son samu lada da yawa ne in ka dauka ka ba mu wani a waje shi ma lada 10 kai ma an ka ci za a baka lada man da musulunci da baka zama lalaci baka tashi gaje ka nemo kai ma za a baka ladan nemowa ka nemo kuma a baka lada ka je ka nemi kuɗi kuma a baka lada da baka zama liability ba. Musulunci ba a san liability, musulunci ba a san mutum da zai tsaya yana jiran wani ya ɗauko ya bashi, musulunci ba a son wannan. To ka zama jarumi, ka zama mai ciyar da kanka. Mafi darajar abinci shine abincin da ka ciyar da kanka, ba abincin da wani ciyar da kai ba. Yace fashaddatu fashuddida alayya, yace sai na tsananta sai kuma aka tsananta mu. Da na dauki sauki tun farko wato da ban zama haka ba. Qultu ya rasulullah, yace sai na matsa maka kaina ga ana ta bani sauki ni kuma ina kokarin cewa zan dage. Sai na ce ya maikin Allah, inni ajidu quwwa, ni na da ƙarfin gwiwan da zan yi azumi fiye da haka ya ma'aikin Allah. Sai ce tun kana da ƙarfin gwiwa fasum siyama nabiyallahi Dawud alaihi salam wala tazid alaihi. Wanda har ka ce kai an baka shawara kai azumin kwana 3 a wata, ka ce kana da ƙarfin gwiwa, to in kai ne yau ba kai ne gobe ba aiko, in yau jiki da ƙarfi gobe ba. Yace sai na matsa ma kaina, sai manzo Allah ya ce to ka dinga azumi irin na Annabi Dawud, yayi azumi yau gobe ya sha, yayi azumi yau gobe ya sha. Yace wala tazid alai, kaka ƙara sama da haka. Qultu wa ma kana siyamu nabiyillahi Dawud alaihi salam, sai ya ce to ya Annabi Dawud yake azumi ya maikin Allah? Qala nisfad dahar, yana azumin rabin shekara, wata 6 yake azumi a shekara. Bakana Abdullahi wata ya azumin yau gobe ya huta, ya azumi yau gobe ya huta. Kaga idan kai lissafi a shekara ya yi azumin rabin shekara kenan. Abdullahi bin Amr yake cewa ba da ma kabira, bayan shekaru sun kama shi ya girma, yace ya laitani qabiltu rukhsatan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai da na sani da na karbi wancan rangwame na annabi sallallahu alaihi wasallam, da na sani da na karbi wancan rangwame na annabi sallallahu alaihi wasallam. To kisa musulunci manzala suke cewa inna hada dina yusrun wala yushadda alai ahadun illa galaba. Wannan addini na musulunci sauki ne da shi, duk wanda ce bai dauke shi da zafi to zai gundure shi, zai gundure shi. Musulunci yana da sauki, duk matakai da aka dauka. Da farko aka ce ka fara kiyaye abin da yake farilla tukun. Wani sahabi ya zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam ya musulunta, yace ga yamin abin da Allah ya dora mun. Yace Allah ya dora maka kai kalmar shahada, bayan ya kalmar shahada kenan. Yace an dora maka sallah 5 ta farilla, amma kana bukata ko kare, yace bana bukata, wayannan dai zan kiyaye su. Allah ya dora maka azumin wata guda na Ramadana, amma kana bukata akwai kare, yace bana bukata, wayannan dai zan kiyaye su. Allah ya ɗaura maka zakka idan kana da dukiyar zakka, amma akwai ƙari in kana bukata, yace a bana bukata, wayannan sun wadace ni. Allah ɗaura maka aikin haji sau ɗaya a rayuwa, amma kana da bukata akwai ƙari, yace bana bukata, wayannan zan kiyaye su. Ya juya ya tafi. Manzo Allah ce kun ga wannan mutum
abin da ya faɗa in ya kiyaye su ya tsaya a kansu zai shiga aljanna. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace mafi abin da aka fi bukata shine ka kiyaye farilla, abin da Allah daura maka. Ba wata gwanintan da zaka yi sama da ka kiyaye farilla. Yanzu kai sallar isha'i a cikin jam'i, ka je ka yi bacci akan lokaci, ka tashi akan lokaci, ka samu sallar asuba a cikin jam'i, za a baka ladan ka kwana kana sallah. An kai isha'i an baka rabin dare, in ka samu isha'i a cikin jam'i. Idan ka samu asuba a cikin jam'i an baka rabin dare, ba ka hada su ba? Ta man ka matsa makan kashi za ka tashi cikin dare kai ta nafila, sai da zakara ya fara shara tukuna, kaga alfijir kenan ya kawo kai, to sannan sai kace bari ka dan kwanta, kana kwanta sai ka ji ana sallama sallah asubahi, to wannan daren naka wannan nafilan naka ba su maka amfani ba. In nafila 1000 kai, raka ɗaya ta alfijir ta asuban nan ta fi daraja. Kai nafila raka 1000, amma ka rasa raka ɗaya ta sallar asuba, asara kai. Amma ka yi bacci ka yi mishari 1000 ka samu sallar asubahi raka ɗin nan ta yi maka amfani. Sau da idan ka san cewa za ka ta cikin dare ka yi nafila zai ja maka makara da asuba, to ka haƙura ka yi nafilan da rana. In kai da rana ba shi kenan ba? In kai da rana shi kenan. ta Allah samu dace. Wadda aka abu na ƙarshe yace fadlul ashril awakhiri min ramadan, falalan gomin ƙarshe na watan ramadana. fa fi sahihaini ya zo a cikin sahih bukhari da muslim an aisha radhiyallahu anha, daga sayyida aisha Allah ya dare ta, qalat tace kana annabi sallallahu alaihi wasallama idza dakhala al-ashru, idan gomin ƙarshe ya shiga, shadda mai izarahu, wato yana jan kwarjallinsa, yana wato ɗamara, yana ɗamara. Shi ne ma'anan ɗamara a nan ba wai shi ne mutum ya ɗaura bil ya ɗame ko abin, a ma'anan himma, yana himma wa a haya lailahu, yana raya darensa. Kuma shadda mai izarahu, wasu malamai sun fassara shi da baya kusantan iyali, wato baya kusantan iyali a wannan kwanaki 10 na ƙarshe na Ramadan, wato ya daure wandonsa, ma'ana ba zai kunce domin wata iyali ba. Wasu kuma sun fassara shi da zage dantse, yana zage dantse saboda a raya wannan dararraki, wa aikaza ahalahu, ya tashi iyalansa, yana tashin iyalansa su masu yi sallah. Da haka abu ne mai kyau a dararrakin 10 ƙarshe na Ramadana ka tashi iyalanka su masu dage su abun nan. Amma a nafilfilin dare na yau da gobe ba ka matsa ma iyali, kowace za ta tashi da gwargwadon abin da za ta iya ne. Akwai matar da za ka samu kai kanka ma ta fi ka dagewa, ita ce ma za ta tashe ka, tana na filfilinta. Akwai kuma wadda za ka samu kafi ta dagewa, to sai ka rike dagewanka ita ka barta. Ai kun ga tarihin rayuwar manzo Allah da sai da Aisha ko yana sallarsa, ita kuma tana bacci, har ma zai sujada dan ture kafarta don ya samu ya abun nan. In ya gama nafifin dare ya ganta irin ta biyu tana kwance ba bacci take ba, sai su dan yi hira, amma ba ya cewa ki tashi ki sallah, ba ya matsa mata. ma'anan za ta iya ta tashi ta yi. Ba za ka matsa mutum akan abin da yake ba farilla ba. Akan farilla ne ake matsa mutum, ko da duka ma sai ya tashi. Amma abin da ba farilla ba ka matsa mutum, kana dai ba shi bayanin falalar abin ko da muhimmancinsa. Inda za ka tashi ka yi kaza to da ya fi. Amma ana son ka ba da ƙarfin gwiwa,
wani hadisi annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallam Allah ya ji kan namijin da yake yana kudaitar da matarsa ta yi sallah har ya dan watsa mata ruwa a fiska. Allah ya ji kan sanya albarka ga matar da ke tashi mijinta bayan ta gama nafila ta tashe shi ta dan samu ruwa ta dan watsa masa ido don ya tashi. Idan mai fahimta ne sai ce mata nagode ko dan ba mai fahimta bane fa sai tashi hankali ko ta Allah samu zamanta masu fahimta. Allah ba mu mata masu addini. Yana daga cikin jarabar da ake samu idan namiji ya samu mace mai addini kuma shi ma mai addini ne, wallahi duniya ta masa kyau, ta masa kyau. Wani kuma naka samu matar tana da addini namijin bai da shi, ko namijin yana da addini matar ba ta da shi, wannan kuma jarabawa ce. Amma idan biyu ta haɗu, kai kana son addini kuma Allah ta mai kika aure mai addini, wallahi hani'an mari'an, ka samu mace wato ta rayuwa, ka samu mace ta tsira. to muna fata Allah shirye da mu. Musallam. Na'am. Na'am. Gaskiya. Da samu ladan sauraro, za a ba shi ladan sauraro. Wannan ana magana akan karatu ne ba sauraro ba. Kai to za a baka ladan karantawa. In dai ka karanta za a baka lada, ko wani ka karanta a bayan shi za ka samu lada. Amma abinda aka fi so shine ya zama to kana da wuridi na karatun Qur'ani, ma'anan kana da tsari. Idan Allah sa mutum yana da ido sosai a Qur'ani, to sai tsara aƙalla karatu mafi ƙaranci shine izifi 2 a rana daya. Mutumin da zai sauke Qur'ani sau ɗaya a wata, to ana son ya zama shine rago na ƙarshe. Ka gane? Shine rago na ƙarshe. To yau mu kuma mai karanta izifi 2 a gurin mu ai mai kokari ne. Ko? Dan yanzu akwai wanda zai wata bai karanta Qur'ani ba. A wata bai izifi 2 ba. Na ragon shi bai a wata ba. Don ana so kowane wata ka sauki Qur'ani. Shine mafi karanci kenan. To kaga akwai bukatun ka tsara lokacin karatun Qur'ani. Na sha mana bayani anan cewa abubuwa guda 5 kai tsarin da kullun zaka same su. Na san ba ku manta da su ba. Na farko shine me? Na farko? Na farko dai karatun Al-Qur'ani. Na biyu to muna lissafa su ba jere ba kenan. To na farko shine me? Karatun Al-Qur'ani. Na biyu zikiri. Ina so fi son dauko su a jere ne. Na biyu zikiri. Na uku istighfari. Na 4 salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Na 5 addu'a. Ana so rayuwarka kullum wannan abu guda 5 ya zama to kana da tsarin su. Amma baka same su a lokacin da ka saba ba, kana da lokacin da zaka biya su. Wallahi alkhairi kan alkhairi sun hada kan wannan. Kowa yi kokarin ya rike wannan. In baka samu daman yin su a san da ka saba ba, to akwai lokacin qara'i. Karka bari ya wuce a banza. Wannan rana a ce baka yi ba. Yan wasu kiyaye wannan? Ta Allah ba mu ikon da ta. Na'am. To.
halin nan kamar mutanen da matan su wasu Abuja tare da su ma'aikata. Wani ce ainihin a idan lokacin da ya kamata mutum ya yi baya ba tare da iyali ba shi ne wata shida. Idan mutum ya kaurace wa gida inda iyalin suke ya haura wata shida, to ya jefa ta a cikin damuwa. Matsananin shi ne an kai da kyar shi ne wata shida. Kada ya wuce wata shida bai je gida ba. Ina yanci rani akwai mai fita shekara guda bai je gida ba. Na'am kamar ya ai dama shi nan ce ƙarshen cutarwa ke na ai na an son samu ne dama ai a sai duk wata akalla ya je gida ya sati daya. a ganda rayuwa take da wahala yanzu ba lallai haka da faruwa, dole sai sun koya ma kansu haƙuri. Amma wasu na yin abin da ya wuce misali ne. Akwai wani kes da muka taba zama a kansa a nan da wani namiji shekaransa 6 a Lagos, matarsa kuma tana nan daidai an gani shi bai zo ba shekara 6, matarsa kuma tana nan ya batta da yara muka kira iyayenta, mace ta haɗa mu da iyayenta, muka kira sun kun san halin da ake ciki, yarinyar tana nan a zaune a nan, shi kuma yana san Lagos shekara 6. Suka ce sun sani, na ce to wannan ai laifi ne. Dan ba zai iya dawo yanzu ba, muna ba da shawara ta koma wajen iyayenta zauna, ta zauna, in ya dawo ya je neme su, kuma haka aka yi. Ina ne gidansu ba haɗe suke ba, iyayen ba sa nan, sai wansa sai kaninsa ba dai tsari, wacce ta koma wajen iyayen ta zauna. Bayan ta koma ɗin sai da aka samu kusan shekara guda kafin ya dawo. Da ya dawo sai aka yi wasa rahim, to ya ce dai sake komawa, sai suka kawo ƙarshen auren. Haka wannan yana da haɗari, shi ki sa mata zai sai fasikanci da wurinsu. Allah kiyaye. Ta Allah samu dace. Bacci kamar yana zaune a jiran sallah ko me? Ok, sai na gingidi? Gingidin da bai faɗi ba ai ba matsala ba ne. An gaje suke cewa ko sakutawa? Ɗan dai mutum yana gingidi yana bacci bai faɗi ba, da wajen malamai suka ce wannan baccin bai warware masa alwala ba. Amma akwai wanda yake bacci mai nauyi a zaune kuma yana munshari, to kaga wannan nashi daban ne. Amma wanda yake gingidi ni haka kamar zai faɗi ya dawo, ana tsammanin shi wannan alwalarsa ba ta warware ba. Amma shi da kansa in ya farka ya ji hankalinsa bai gamsu da alwalarsa bai je sake, domin in ya samu hukunto shi kenan. Allah samu dace. Za mu yi sallah kuwa? Na'am? Na'am. Na'am. Terminology kenan. Wannan ai ya dauko lauya ne kawai, amma ai malaman islamiyya ai karantar da yara da suke ai ba su dauke shi a matsayin tilawa ba ai. Shi wannan ana maganan kana da lokacin zaman ka na karatu ne. Wancan kun karantar da yara da wannan koyar da ilimi ne ai. Shi kuma akwai ladan shi daban ai. Akwai ladan shi ba ya yankewa wannan. Har mutum je kabarin sa yana samun wannan ladan. Shi kuma wannan san da kai ne za a baka wannan ladan. Saboda haka dauki wancan daban wannan daban.
ya fi zama a ala gaskiya. Amma mutum akalla da shi malaci ya karanta Qur'ani yayi, amma dai ba na tsarin a cewa izifi yana abun nan ɗinsa ba. Ka ɗauki abun izifi akalla kullum izifi 2 kana yin shi a jere kaga akalla wata ɗaya kai sauka. Wannan shi fi dacewa. Allah samu dace. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.